Barka da zuwa Hausa TV. A ƴan mata barka dai, ya himma, ya ƙwazo, ya zirga-zirga, ya fafutuka, ya kai komo, ya ƴan bani ya ƴan bari duk duniya lafiya, haka aka yi to ina wargazo gaisuwa. Abun ban gane ka ba. Abu baki gane ni ba? Ni ne makocin kana abokin wanda ya taɓa ganin ɗan kamashin da ya taɓa ganin hoton sawayen takalminki. A ta fahimci kalamai na dan kulla alaka kula da wajen kallama mai kalangon kalolin kallafa kula da kallon ki kullun. Ganin ki yasa na ji wani gagarumin gyangyaɗi dan gano gungun gangamin gamayar gami da gamsasin gine-ginen garkuwar garajen cire ganda cikin gaggawa. A kar ki tafi ki taimaka mu tattauna tunanin tattaki wajen taron tankunan tallar tabarma tun talata nake ta tunanin ki. A me sunan gimbiyar? Sunana Aisha. Sunan ki Aisha? Shi yasa na ji wani aiko na shawo kwana don cire shakun shatale-talen shawagin shan madarar shagon sha'aibu cikin shayin shi kaɗai murmushin ki a sanin shiru. Ya sunanka? Ai duk wanda kika samu a ƙauyen nan ko kaza ke gani in diyar ƙauyen nan ce kina ce mata waye Zumbudi to ai ni ne. Ƙariya yake makarecin banza makarecin yofi. To a kara makalla ga mata gaskiya. Yanzu kuwa kin ga wannan bawan Allah duk ƙauyen nan ba wanda bai san makareci ne ba kuma ɓarawon agwagwa ne. Kai wallahi na fi kare mutunci ban da kunya sosan wanka ne ni zan iya tuɓe mu da ku a nan gun. Ni ma zan iya yin zigidir daga ni sai gajeren wando mu da ku a nan. Allah ku yi haƙuri. Ki bani da nuna mai a keke na fi aka haife ni. Laude? Na'am, kwano? Can ba Zumbudi ne da na rabe ta suke faɗa akan budurwa ba? Nan banza zo mu je zo. Ihu jama'a kura ta tsinke. Hausa TV.